Jama'a masu kallon mu a ko'ina cikin faɗin duniya, Gidan Bango Creative Studio ke muku barka da warhaka, kuma barka da saduwa da ku a cikin wani shirin da muka haɗa kuma muka ɗauki nauyin kawo muku. Sabon shirin namu na yau zai tsokaci ne akan sababbin kwamishinonin da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta baiwa rantsuwar kama aiki tare da raba kowannensu ma'aikatan da za su kula da su a wannan gwamnati. A cikin wannan shirin za mu yi ƙoƙarin sanar da masu kallon mu ma'anar kwamishina. Shin menene adadin yawan kwamishinonin gwamnatocin da suka shuɗe a wannan jamhuriya suka yi aiki da su a lokacin mulkin su? Suwaye gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya baiwa mukamin kwamishinoni, daga waɗanne ƙananan hukumomi suka fito, tare da sanar da kuma ma'aikatan nan da aka baiwa kowane ɗaya daga cikin su ya jagoranta. Waɗanne ƙananan hukumomi ne suka fi samun kwamishinoni a wannan gwamnati? Shin ko akwai ƙananan hukumomin da ba su samu kwamishina ko guda a wannan karon ba? Wannan gwamnati ta matasa ce. In haka ne, matasa nawa ne aka samu a wannan karon? Ko akwai daidaiton jinsi a wajen rabon waɗannan kwamishinoni? Mata nawa ne gwamna Ahmad ya baiwa mukamin kwamishina? Menene kiraye-kirayen jama'a ga waɗannan sababbin kwamishinoni? Kamar a kullum, shirarwan da muke haɗawa suna tattare da bayanai masu ilmantarwa, ƙayatarwa da kuma nishaɗantar da masu kallo. Kuna iya bincikar shirarwan da muka gabatar a shafinmu na YouTube na Gidan Bango Creative Studio ko a shafinmu na Facebook mai suna Gidan Bango Creative Studio. Muna buƙatar ku yi subscribing da sharing, sannan ku bar muna ra'ayinku game da shirarwanmu.